sako na gwamna dan maji mazan kwarai. APC ta barar da PDP, yan North East mun abinta sai Kashim sai Tinubu. Sarki subhana malikal mulki, kai ne kai zara kai gamzaki, in mece tan murar
ki laɓe garinmu ya waye. Kin san sassafe ba ki rinjaye. Tsuntsaye sun yi miki tawaye. APC sha zaman ki sai kashin sai Tinubu. Kaifin aska yana ga wanzami, duk mukamin shara yana cikin rami. PDP ta bare sai kashin sai Tinubu. Asusun laka na Gombe ya watse, mai kwandon gwari sarfe popular sport ɗan maje Gombe na rantse. Gombawa sai Inuwa sai kashin sai Tinubu. Yanzu za na kira mazan gidan gwamna, General Duty yana cikin wakar. Tabu yana cikin wakar, Odishinan Yutti ma yana cikin wakar, Meruwasa shi ma yana cikin wakar, Alhaji Musa Bushasha na cikin wakar, Alhaji Sunusi Ataka na cikin wakar, Alhaji Aliyu Ashaka na cikin wakar, Alhaji Ahmad Baba na cikin wakar, Injiniya Ɗanyabu na cikin wakar. Ishe shi gida ya ce da mu babu. Alhaji Anas Bilbil yana cikin wakar. Alhaji Adamu Ustaz na cikin wakar. Alhaji Kawu Lero na cikin wakar. Alhaji Isa Gombe na cikin wakar. Honorable Merabu na cikin wakar. Dalma Jeka yana cikin wakar. Alhaji Ahmad Baba na cikin wakar. Chief of Pilot Kalku na cikin wakar. Alhaji Aminu Kala yana cikin wakar. Adamu Danko nawa na cikin wakar. Yahaya Wake na cikin wakar. Abdallah yana cikin wakar. Obandaba Nasarawo yana cikin wakar. Amadu Dalmama yana cikin wakar. Baba Musa Ciyaman yana cikin wakar. Hajiya Fati Kulani na cikin wakar. Injiniya Imrana na cikin wakar. Amadu Dogo ma yana cikin wakar sai Tinubu. Gwamna kai na rike uban ɗaki.